To har yanzu muna jamhuriyar ta Niger, inda kungiyar wasan kare kai ta karate ta birnin Kwanni ta yi bikin gwajin nasarorin da ta samu a gasar karate ta ƙasa da ta wakana a garin Maradi, inda kungiyar ta zo ta uku bayan Niamey da Maradi. Ga Haruna Maman Bako da rahoton. Ƙungiyar wasan kare kai ta Shotokan ta yi bikin gwajin nasarorin da ta samu a gasa ta ƙasa da ta wakana a garin Maradi, inda ta kasance a matsayi na uku a dukkan faɗin ƙasar. A cikin kasahin karate gaba ɗaya a cikin wannan ƙasa muna da mataki na uku, da ƙoƙarin Kwanni da ƙoƙarin Tawa da kamawa shugabanni da kamawa mutane wanda sun ka kama ta wannan hanya an ka samu tattali yara sun kai gaba sun kawo inda ake yau. Yanzu a cikin matsayin da ake medaye 10 mun ka taho da su, medaye 4 mun zo an buga final da mu, medaye 3 mun ɗauki matsayin turazem a cikin wannan tafi. Jama'a da dama ne suka halarci atisayen da 'yan wasan kare kai na birnin Kwanni da suka dawo da wannan nasara daga jihar Maradi a kwambala ta ƙasa, kuma waɗansu daga cikin 'yan wasan na kare kai na birnin Kwanni da suka yi galaba a garin na Maradi daga cikin tawagar ta birnin Kwanni sun nuna farin cikinsu tare da gamsuwa game da galabar da suka samu a mataki na ƙasa. Karate ta mata tana da amfani sosai da ɗaya mace. Saboda kamar yanzu idan mutum ya kama ka hari akwai abin da za ka yi ka tare mishi ka maida hari ne. Ai mutum ba shi ga jan hada ba inda ya isa da kai ne sai an ja shi. Gwado dai gaskiya mun ta matakin da mun kai tunani mu kai ba mu kai shi ba. Ba don komai ba saboda mun haɗu da waɗanda gaskiya sun yi mu antafema. Ba don komai ba suna samun kulawa nauyinsu da al'amuransu fiye da komai yadda ake ɗauka fiye da mu. Wannan wasa na motsa jiki na karate muhimmanci gare shi a rayuwa. Ga rayuwata na shiga wannan abu ne ba don komai ba saboda isfa. Gaskiya kuma alhamdulillah ina jin daɗin jikina ko ta yaushe. Irin wannan motsa jikin da waɗansu 'yan wasan kare kai na birnin Kwanni suka yi ya ƙara ƙarfafa ma masu sha'awar wannan wasan na kare kai na wannan garin game da irin ƙoƙarin da suke yi a kowane lokaci na damƙo nasarori a kowace dama a kwamɓaloli na ƙasa da ke wakana ko a jihohi ko kuma a babban birnin ƙasar. Haruna Mamman Bako na birnin Kwanni, taskar VOA daga birnin Kwanni a jamhuriyar Niger.